gaskiya ne kauna tana da riba gaskiya ne kauna tana hane ai bacci kaddarar so kuwa ta shi za ya yi fama shi kare ka filin daga yau da mai wata rana za ya ci jibga wani gaba ya bangare na sonai tunga ina ga yashi dan dole ya buwa ya kirga idan rata sirri mun kawa gidan makatanga sabata ta zuciyar ka karkai gulma sake masa ya bani da sauran zama kan na sake kwara yin fada korama ga wasu ratayin gudun wasa gudan zuma alƙawarin kina rike na sare kuma zan kare hakin ki in taimaki hidima inda har ina a raye da ke zan zama da ke ɗaya zai yi tarayya ta hozo maki da ta'allakarya mai kyawu haɗi da tarbiya mai daɗi a sautu kamarya da makyanin gima da jayayya cikin zuciya tsakanaki min gurin zama da goya kirge alƙawar ki sana ranki ina wurin kullum wace na zama mijinki ke sarauniya ne ko wace na zama saraki alƙawar kirge haka ne cikar nasabarki ko cikin fatakin gado da yan wasa ki idan da ke towa wata ya da zane ne yawa gangara na ita yanzu za na ƙara sanci so da gaskiya ba a sayansa ko a iranci sahiba ta yarda ta da za mu kasance gaskiyar lamari a fage na so na dace kan rage mini alƙawari hakan ta ce gaskiya in na rasa ka kila za mace na faɗa mata alƙawarin ta na rage Hajara tunda na fara ganin fitsara ta fara bulla a cikin gidan to ya zama wajibi ki bar gidan nan don haka ki fito da mijin aure tunda na fara ganin wannan take-taken naki ba zan lamunta ba duk cikin wa'anda na siya ba shi na kowa yana kawo min kuɗi a lokacin da ya cancanta amma kai ka ta mun wasa da dukiya haka to Allah ji ya ka iya da ni wani yin matsalar ka da ni ne Allah ka shirya mana zuriyar mu idan ya nemi shiryar ba shikenan wata rayuwa mai sa kai a cikin damuwa da gwarama ce ko rigima ce bata wuce laulayi ba